daire an kuna marga isi kal musle beri kuna inda ya giro marga te marga din la sinti han kaidu dai kan gabe genin ki alqur'ana ki kan zan kai kyau kyau mu kai ta tajwidi kan wadno kan se ani farhandi hin kanta hi mandin yawa barga yin gindi dan wai barga wai barma mu dukun gai qur'ana bera se ina nan guke ki mai gaga magani nan ngo in tanta sai sai bambata iko tonga bor zangu hin kan da kiyan iko qur'ana ki wai moga kalimin alhamdulillah insha Allah son go ga kan yankin di kan go da yirgin ki nan go kan margate din nan guno kan amante nan go yiro an zaman ni di bor yan wai na yaro go kai yan ga ubata maga ba sola e bai mamar go kapata ma hanse amte mat kan ga bejan di kan nan bor si wai ni adika amai ku sin tana go doran di insha Allah so yin kan ta bai mate nan go kan ga yulo ya da nan kan go ndi biya jengar tanda din daira din alfarmiya ina ventilator ndan ayano jarjara kulgina wato gano ventilator ndan bandgani tapi ndai kadan aya tapi dini son de jengar tanda jara no kuba jara kankin di borai wa kokari gan mu hunkune meki no ya so rihin zano yi kwanda ziyara kyota wadi mbanda khalifa fandu yi kwanda sai ziyara so rihin za idan zan kai mono go koi zan kai go kyau kalma haya na fandu bare bejandi kalisi bayan kan no ngai go kan haya ni bejandi yi kwanda limam mo sai ziyara so rofo ngumo bare kyau limam mo sai bayan kan go bare ina handa hane bare mu du bare ga mu du kan charga mono go kan do ne kul ziyara daira fondia wai kan yan son wir dan irjine kanga irgo gir ko ngara ir ko mi ga xina irin bai kute in kike sintina zan kai shi kyau kala kwari tandara aya din asigi kani irse ba kaina irgo gi himman di ko kirda mata ma bun bukara irgo ga kyau akan kam iga bayi maka nan goda ra ko wanda yange kam nan kan guyur wara ir ko mi no hina mu kan irga ta ise indir fu hannayan kan igor kuma ngai gora kani kinga kyawote irgo ga ngwar ir ko ga irko mino hina wani irin subhanahu wa ta'ala ga mu ta dogaran di san kai sai wani bande hin kan ta ko ne irga ba ne ku koye shi ya kine hala irko ga te sai ka bar hamu yan maka sai ka cotu wundo din irmani zuman dara im zumbara ya waimo kan yanga kamu zumbuno din alfaga kai yango ga ce wani mu ko ne igo gir ko ngare ko mino hina im kin isenge kan mu fu yan kan ya igogor أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة ما هم ثمود ما غير ما تارونغو هنكونا كونغراو كان إيركا غتي mana daira marga kan irka gite ne musu dai ifo gata jin koyen ai kan arandu daira wora da qur'ano ce wai fata jin koyen ai kan akan daran sai kwaro wora wallahi irga sabu daira wo akayo ne tsere wa anda gungumo adalla an ne tsere dabu wo borai dal borai gamra in kanta ana qur'ana ce wai ngono gabi zamsun waran di zanka kai ne kan mun ba fulokol igon ga ayo candi matkankin aimanda yan ga islam tara igne agonu koy gine daga bi irga sabmo chot bore sekan kan se dahira irko ba mo irko kare kutti am koy di gine insha Allah to bore do hare mo alhamdulillah o bore igo candi zama wat kay ine ngai ga ba dahira ay ma fere ngai se in mai mi hala ga to matka to sumo wo bore zangu hin kan dai fonno dahira ra in di mo kulu uniform no ga bankare fallon no goni ga wodi mum bo alhamdulillah kan igo cargan ya din cin insha Allah qur'ano chodo har mu igo gudu jin koyam qur'ano chodo igo gudu jin koyen zama i man te ba handu hin ka kan so ina chawir se chawo mo kairi makani o ina jarbu ngora zamborani go jer sigantu allazina hum Zumar jil basar arra daini
Yeah,